Asiya, ina Fatima? Tana sama. Allah ya sa dai ba abin da ya faru. Duk abin da zai faru sai na cimma burina. To idan ido ya rufe hankali ke budewa, to mu aje bacin rai gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa sai mu yo daidaitawa. Amaryar lalle amarya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawa sami. Ta nawa za a zuba maka? A samun na 200. Amma kuma bashi zaki bani. Bashi? Ni gaskiya bana ba da bashi. In kana da kuɗi in zuba maka abinci, in kuma baka da shi kawai ni ka yi haƙuri ka tafi, wallahi ba zan baka bashi ba. Dan Allah ki haƙuri ki taimaka mu. Wallahi yunwa nake ji. Gari ya waye yanzu ido ya bude. Zaka ganta da kyawun hali sai miyo tsari kan gaskiya. Sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe hankali ke budewa, to mu aje bacin rai. Tashi mana miki. Barawo. Ranka me faru? Yalla bai ba mu da wata dangantaka da shi, kawai dai mun san shi ba mai laifi bane, shi yasa muka zo mu belin shi. Mutumin da ake zargin sa da fashi da makami? Ki zaki mana magana cewa ba shi da laifi. Fashi da makami kuma yalla bai. Of course. Ni nake gaya maka wannan da kai. Ai kun dai haka ne. Babu ruwa na cikin al'amarin. Don ba tsaya wanda ake zargi da fashi da makami.